Na mai yawa za mu ci gaba. Har yanzu dai muna kan ɗaukar harufan larabci yadda suke zawa a bidaya, farkon kalima, da wasat tsakiyar kalima, da kuma akhir fandimo mana ƙarshen kalima. Mun tsaya a jibun, za mu ci gaba da ha. Kun ga ha ga yadda yake ha'un, amma kun ga a farkon kalima ga yadda yake zawa. A farkon kalima ha haka yake zawa. Na ba ku misalin himarun, jaki. Kaga a himaru ina ha yake gashi a farko kaga inda ya koma an gurguntar da shi irin na jimun. An lura da wannan? Mu je a tsakiya. Kalli yanda ha ke zawa a tsakiya. Sai da ya wani haka sai ya haka. Ka gani? Ya dan yi baya dan yi tire sannan kuma dan kan nashi sai ya zo tsaka sai ya haka. To haka hawan ke zawa a ainihin tsakiyar kalima. Na ba ku misalin yahmilu. A yahmilu kalli hawan nan nashi da bulan lakire yanda ya zo a tsaka kaga ba ɗaya yake da ainihin mai farko ba. Mu zo mu ga akhir yanda ha'un ke zawa a kuma ƙarshen kalima. Kun ga yanda ha'un ke koma a ƙarshen kalima yana yin ɗan tire haka baya sai ya zo ya haka. An lura ka gani ya ɗan tire baya sai dawo yanda yake sak insha Allah. Na ba ku misalin milh gishiri. Kaga a wannan kalmar ta milh za ka ga nan gurin gashi nan yanda ha'un ya zo mai a ainihin ƙarshe ba haka ya zo ba mai a farko ba haka bai zo a tsakiya a ƙarshe ma ya zo daban. Haka yake ɗaya da kha'un irinsu ɗaya da kha'un ma a farko kun ga inda ya koma a cikin kalmar khubz kun gani ko ka kalli a yanda yake tsakiya irin na ha'un ne shi ma ya zo da ainihin ƙafa irin na ha sannan kuma ya yi mai irin na kha'un shi ma kaga inda ya zo a tsakiya na baku misalin mukhu irin na ha'un ne sai ya ɗan tire sai ya zo kuma ainihin kha. In ka lura ha'un da kha'un da jimun duk iri ɗaya suke zawa a farko da tsakiya daga ainihin ƙarshe. Kawai ha'un bata da ɗigo ita kuma jimun na da ɗigo a ciki ita kuma kha'un a sama yake. An lura mu tafi gaba na gaba muna da dalun kalli harafin dalun kaga dalun to shi dalun kalli yadda yake zawa a farko tsayawa yake a dalun ɗin shi shi bai gamawa da kowa shi ɗaya ne kalli yadda yake dalun ka gan shi kaɗai. Kalli yadda yake zawa a tsaka ma yana nan baya gama da komi amma da a tsaka yana ɗan yi wani ɗan kurtu haka a baya sai ya zo kuma ya dawo yadda yake. Na baku misalin ya dillu ka gan shi sai da ya ɗan kurtu nan gurin sai ya zo nan gurin ya haka. To haka dalin ke zauwa a ainihin tsakiyar kalima. Na'am mu zo a ƙarshe. A ƙarshe dalin iri ɗaya ne da na tsakiya. A ƙarshe ma kaga yadda ya zo sai da ya ɗan yi ɗan kurtu baya haka sai ya zo kuma ya haka sai haka. Misalin somad kaga somad ga dalun ne ya zo a ƙarshe sai da ya haka sai ya haka da kaga yadda yake zawa ainihin ƙarshe. To shi ma dalun iri ɗaya da ainihin ralun kalla amma kai da kanka za ka ainihin bambanta. Yanzu kalle ralun kalla shi ka gan shi yadda ya zo a farko irin na dalun ne bai gamuwa da komi shi ɗaya ne ba a gamuwa da ni ba na gamuwa da kowa dalun da ralun kenan. Kaga su kaga yadda zuwa farko misalin zubabatu kaga dalun din yana nan a iri ɗaya da na dalun ya zo shi kadai ya yi kwancen abin shi. Yanzu kallon da ke zuwa a tsaka dalun irin na ainihin dalun ne a tsaka ma yana zauwa sai ya ɗan yi ɗan tire haka sai ya haka kamar yadda ka gani a ainihin zahiri. Na ba ku misalin yaznibu ka gan shi yaznibu gashi nan a tsaka da bulan lakare na yi shi yanda ya zo a tsaka ka gan shi insha Allah iri ɗaya da na dalun haka a ƙarshe ma kaga yanda ya yi haka iri ɗaya da na ainihin na dalun misalin akhadha kaga akhadha gashi nan ya zo a ƙarshe amma kaga yanda ya zo irin yanda ya zo a tsaka haka ya zo a ƙarshe. To haka su ma dalun da zalun iri ɗaya suke zawa a cikin rubutu a farko su zo haka a tsakiya su zo haka a ƙarshe ma su zo irin na tsaka ba sa sake komai. Bidiyon kai tsawo da na bidiyo na ƙasa insha Allah za mu ci gaba mu ɗauki sauran guda 5 da suka rage insha Allah.